Kukumba! Kukumba! Assalamu alaikum. Kai, ba sallama nan. Mun zo wurinka ne boka. Mun zo wurinka ne boka. Me ke tafi da ku? Wani abu muke so ka yi min boka. Kamar ne me kenan? Wallahi boka so nake ne kuɗi wallahi tallahi. Ko ta yaya ko ta yaya ne zan yi ko ta yaya. Kuɗi fa kace da saurayi. Kuɗi nake so ne. Dan saurayi a wannan zamanin kuɗi fa na da wuya. Wallahi ina so ne kuɗi dai boka wallahi. In je kana zo miloniya. Wallahi. Ba ka da matsala. To boka. Za ka yi kuɗi. Boka, to boka. Amma akwai ka'idoji. To boka, to boka. A ga min boka wanda ina ka'ida ne zan iya kuma mene wallahi. Ko mene boka zan iya dan in yi kuɗi. Ba ka da matsala. To boka, to. Za a biya maka bukatarka. To boka. Amma sai in za ka yi alƙawali. To boka, to. Na farko. To boka. Ina son ka kawo min haƙuran sauro. What? Sauro boka? Kwarai. Na biyu. Ina son ka kawo min saurayin ƙuda mai shekara 15. Saurayin ƙuda boka? Kwarai. Abu na uku. To boka, to. Ina son ka kwanta da balagaggen baƙin maciji. Maciji boka? Maciji? Gaskiya boka ba zan iya ba. Gaskiya ba zan iya ba boka. Maciji? Abokina. Za ka tafi kenan? Da gudu ma. A zan wani ne muna. Wallahi gaskiya boka wannan abun gaskiya ba zan iya ba wallahi. Bokancin ma duk ƙarya ne abokancin wallahi. Kai! Wallahi bokancin duk ƙarya ne wallahi. Duk ƙarya ne wallahi. Za ka gamu da barci baba? Wallahi. Ku danna subscribe domin samun sabbin shirye-shiryenmu idan mun ɗora.